Bara ama in ya zubi jimi ja ka je mu murka ga wasu saki ramaza shehu babban tarabo bara ama in ya zubi jimi ja ka je mu murka ga wasu saki ramaza bismillahi gani tabara sarkin rahama taimako na zo bida ka bude gobar hikima Zane ya ba ilahu karo azama Na dau alkawari zan tafi in bude zuma Na je ga zumar na sha bazan wahalu ba Shehu babban tarabo barhama in yasma jimi Ya ka je mu murka ga wasu saki ramaza Misalati da yawa gurin mu aikin da ka ba Matsayi na anbiya una ta shine a gaba Aliki har ashab cikin salatin ka zuba Na sanya auliya usan su shine saraba Wanda ya bi su da kyau jikin sa ba zai ga su ba Shehu babban tarabo barhama in yasma jimi Ya ka je mu murka ga wasu saki ramaza Ya kan busai da gwaji barhama sai yanda kai Mashiga madan fara shehu da kyau ta ka tai Kayo ta ka jini yau ta gananan ka kai Na kaula ha imamu kai muke yin kwadai mai babbar ajiya biyar ka ba za mu giba shehu babban tarabo barhama in yasma jimi ya ka je mu murka ga wasu saki ramaza ga sirat dal mahadi mai yuwa kalbi sakata ya daukan sakali yana ta kaudar da bata kuma bai ramadar ta gausiya ba mu ita yace mi zikiri ga rabu shine mafita mukirarar duk kawai a radu ba ma banu ba shehu babban tarabo barhama in yasma jimi ya ka je mu murka ga wasu saki ramaza sanu babbar ajiya alfujiri ke ta dare da barhama nake shi ya kasa kuma ya tsare gobe barhama kawai tun kan wakati ya gure da wuta shehu yake mu zo mu zaba mu nare wanda ya kama imamu san ba zai razanu ba shehu babban tarabo barhama in yasma jimi ya ka je mu murka ga wasu saki ramaza gausi ne a kasa barhama gausi a sama dambun garin giya ka fi gaban mai hadama karfa karfan namiji ka wuce ai ma duhuma tunda kanar ku cikin yi wa ma aiki hidima ko a karfi a gwada barhama ba zai da kowa shehu babban tarabo barhama in yasma jimi ya ka je mu murka ga wasu saki ramaza jama'a kumar matsa barhama ne yayi hawa diga ce a ruwa barhama ba ya sabuwa na bai kankaruwa margamargan dutse barhama bai jinjinuwa yiwa kariye kice imamu ba zai dago ba shehu babban tarabo barhama in yasma jimi ya ka je mu murka ga wasu saki ramaza kirmin tsakar gida sha da kanin sha lugudi ga kakin rahman kaulahi ja gaba ne duk al'amura barhama ya zama gade kuma banda rago mai sanya zuga su hade shiriyayyar ajiya shehu ba zai hausunu ba shehu babban tarabo barhama in yasma jimi ya ka je mu murka ga wasu saki ramaza shehu kake mai raba kyauta bujimi lafiya dai ginuwa babba mahutar karami mai horo da hani barhama kai mun kazimi duka ke ta arab ka kwashe dukkan ajimi shehu dukkan duniya ba inda ba kai shigawa shehu babban tarabo barhama in yasma jimi ya ka je mu murka ga wasu saki ramaza gausi a duniya gausi
sa a yau mal mahashar kai ka fara zuwa dan haka kai za ka idar gaba dai da so da bege ka isar ka ce wa duniya ta zo ga Allah ka sanar gurin kaunar Muhammad Gausu kai ne a gaba shehu babban tarabo barhama in yas bajimi ya kaje mu marka ga wuta kake gaba babban tarago ka wuce suka da kaya inda kai ne ka jaho tare da kofar shari'a wai barhama ne gobe da jibi da jiya zaki yayi diri da gobi sun karaya suka ce ja ka wuce gaban ka ba zai biyo ba shehu babban tarago barhama in yas bajimi ya kaje mu marka ga wuta kake Gausul agwa su shehu ja tsafka dake gaba ja ga mu biye imamu Allah ka rike ya samu ka taho gare ka duk mun ka make jagoran tafiya barhamu mashi ya hake wanda gausi ya cike janana ba zai shiga ba shehu babban tarago barhamu in yas bajimi ya kaje mu marka ga wuta kake Masa kai kuce da shi ya makaro kai da kaya na sani barhama ya zarce aro duka sirrin halaran rasuli shine ya taro wata babbar damara barhama yau ya tamaro hange ni ga wuya gano ka ba zai yi ba shehu babban tarabo barhama in yas bajimi ya kaje mu marka ga wuta kake Gausul wakati dubun mukamai ya hado aka tara masa su barhama shi ko ya jido jagoran tafiya ka wuce dawi su ado makafi muke yau barhama kai ne da ido tunda kai ne ka gano abinda mu ban mu gaba shehu babban tarago barhama in yas bajimi ya kaje mu marka ga wuta kake Majza na tsaya na yo kasidar ka garau baitocin da na maka haska kasi ya dakau ga hasken kauna ga shugaba da kai bau karamin izini ne ta kasidar ka garau adana na hassani ne sai a kasida ta gaba shehu babban tarago barhama in yas bajimi ya kaje mu marka ga wuta kake ramadan shehu babban tarago barhama in yas bajimi Ya kaje mu murka ga wuta kake ramadan shehu babban tarago barhama in yas bajimi ya kaje mu murka ga wuta kake ramadan ya kaje mu murka ga wuta kake ramadan